A Burkina Faso 'yan sanda sun samu nasarar cafke sama da mutane 20 da ake zargi da safarar mutane. Hukumi sun ce ana zargin mutanen da safarar 'yan matan Najeriya tare da saka su aikin karuwanci. Hukumin na Burkina Faso sun sanar da miƙa waɗannan mutane da aka kama zuwa kotu domin amsa tuhumar da ake yi musu da suka hada da hannu a safarar mutane, tilasta musu shiga aikin karuwanci da kuma safara da halasta kuɗaɗen haramu. A ƙarshe 'yan sanda sun sanar da ceto 'yan matan Najeriya sama da 200. Ƙungiyar likitocin Sudan ta bi sahun Majalisar Ɗinkin Duniya wajen kokawa kan tashin hankali da fararen hula ke ciki a yankin Alfashar, birni da zuwa yanzu ya shafe watanni 2 a ƙarƙashin ikon mayakan sa kai na RSF bayan kwace shi daga hannun sojojin ƙasar. Dr. Muhammad Faisal, mamba ne a ƙungiyar likitoci ta Sudan, ya bayyana cewa kusan mutane 19,000 mayakan na RSF ke ci gaba da tsarewa a garin na Niyala da ke birnin na Alfashar. Akwai sojoji da 'yan sanda, amma daga cikin mutanen da aka tsare akalla fararen hula 5,000 ne waɗanda aka dawo da su daga Alfashir yayin harin ƙarshe da aka kai a cikin watan Oktoban da ya gabata. A hukumance akwai gidajen yari 2 a garin Iyala, sun hada da Digrif da kuma Kubir. To sai dai RSF ta yi amfani da gidaje da kuma makarantu mallakin fararen hula a matsayin wuraren tsare mutane. Kazalika wasu daga cikin fararen hulan da aka tsare 'yan uwa ne ga sojoji da 'yan sanda. An zargi matansu da yaransu da nuna goyon baya ga sojojin Sudan, kuma kawo yanzu sun tsare iyalan sojoji da dama daga yankin Kordofan. Sauran mutanen sun hada da manyan mutane da 'yan jarida da kuma likitoci. Mun kirga ma'aikatan lafiya 73, hakanan ma an tsare likitoci da dama a Alfashir. Daga bisani RSF ta buƙaci kuɗin fansa daga iyalansu, wato suna amfani da waɗannan fararen hular a matsayin wata hanya ta tatsar kuɗi. Dr. Muhammad Faisal kenan, mamba kungiyar likitoci ta Sudan. A Somalia, ƙwararrun Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗi a cikin wani rahoto cewa kungiyar Al-Shabab tamkar babbar barazana ce ga zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar da kuma yankin baki ɗaya, ciki har da makwabciyar ta Kenya. Da ci gaba da ƙoƙarin soji da dakarun Somalia da na ƙasa da ƙasa ke yi na daƙile ayyukan ta, ikon wannan kungiya ta Al-Shabab da ƙarfinta na ci gaba da wanzuwa zuwa wasu yankuna. Ƙungiyar wacce ke da alaƙa da ƙungiyar Al-Qaida ba wai kawai tana kai munanan hare-hare ba, bincike ya gano cewa tana da ƙarfin iko na mamaye muhimman wurare na wannan ƙasa. Sabon fada ya ɓarke a birnin Uvira na Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo yau Juma'a tsakanin mayakan M23 da dakaru da ke taimakawa sojojin ƙasar a yakin da suke da ƙungiya mai samun goyon bayan ƙasar Rwanda. Hawa Garba Aliyu ta haɗa mana rahoto a kai. A farkon watan nan ne mayakan na M23 suka kwace iko da birnin Uviru mai makwabtaka da Burundi, kwanaki bayan kulla yarjejeniyar sulhu tsakanin Rwanda da Congo bisa shiga tsakanin Amurka a birnin Washington da nufin kawo ƙarshen wannan yaƙi. Sai dai bayan da Amurka ta zargi Rwanda da karya dokokin yarjejeniyar da ta cimma da Congo ne aka fara ganin janyewar mayakan na M23 daga Uviru gabanin dawowa a yau Juma'a, ko da yake tun a wancan lokacin an zargi cewar mayakan sun tuba kayan sarkinsu ne kawai.